Studios Record. Murmushi daga fuskarki kullum shi nake buƙatar na gani. Rayuwa tana mini daɗi tunda na samu wai sona. Rayuwa tana mini daɗi tunda na samu wai sona. Idan kina cikin rana ni zan zama inuwarki. Idan kina cikin sanyi zan zama ɗumi a gare ki. Idan kina cikin ruwan sama kira ni zan zama limarki. A yayin da kike yin tafiya ni zan zama bin hawanki. A kullum idan na ganka nishaɗi kawai nake ji. Idan har gani gaka har wani shauki nake ji. A rayuwata babu sauran wani damuwa da nake ji. Kai ne ka zama abin dubawa na mai suna. Rayuwa tana mini daɗi tunda na samu mai sona. Zan dinga baki kulawa kullum ki sha ki. Zan kasance tare da ke a koda yaushe a fadarki. Dan hallaki kai na gidanku domin na gaida danginki. Daɗi zai yawaita in aka ce an bana aurenki. Babu shakka kin gani ne dai zan zamo muradinki. Kullum idan zana ofis ke ce wacce za ta raka ni. Abinda rayuwa take so ta samu hankali a kwance. Kai na baiwa mallakin kaina domin kai ne ka dace. Kaga san ka ya hallaka ni idanuwa sun makance. Bana gani bana ji sanadin san kana haukace. Komai kake so zan maka in har ba zai zamo laifi ba.